Shahararren mawaƙin soyayya wanda aka fi sani da shirya kalamai a cikin waƙoƙinsa domin jan hankalin masu saurare, wato Nura M Inuwa, wanda ake wa lakabi da sarkin waƙa. Yanzu haka dai Nura M Inuwa ya kai wani mataki da ake kiransa Mahadi, wato mai dogon zamani. Nura M Inuwa dai ya bayyana cewa albam ɗinsa da zai fito a sabuwar shekara ba za a samu matsalar da aka samu a wannan shekara ta 2021 ba, domin kuwa an shafe tsawon lokaci ana jiran albam ɗinsa da ya fito a wannan shekara sakamakon wasu matsaloli da ya faru, wanda kuma daga baya ya bayyana dalili. Nura M Inuwa dai ya bayyana haka ne akan cewa sabon albam ɗinsa na 2022 ba zai jinkirin da aka samu kamar na 2021 ba, domin kuwa mawaƙin ya kafa a wani tarihi wanda ya ce bai so hakan ya faru ba, shine yi masa zanga-zanga da aka yi saboda jinkiri da ya yi wajen fitar da albam ɗin. Mawaƙi Nura M Inuwa dai ya ce wannan zanga-zangan da aka yi ta taɓa zuciyarsa, kuma sai a nan ne ya san masoyan da suke jin waƙoƙinsa lallai suna son sa har cikin zuciyarsu. Nura M Inuwa dai a yanzu haka zai fito a wani shahararren shiri na Abubakar Bashir mai shadda mai suna Gwarama, kuma zai fito ne a fita ta musamman da shi da mawaƙi Umar M Sharif, a yayin da Nura M Inuwa zai rera wata waka a wani shagalin biki da za a yi a cikin shirin. Allah mai rama mai jin da tsira da abinci Allah su kara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da kowa da kuma wanda ya ba mu ikon fara ɗaukar Gwarama lafiya. Shi nan wanda ni Abubakar Bashir mai shadda na shirya na ba da labari da kuɗin ku mai tsara labari a lugu musa ya ba da umarni. Asama wasu sunan ana ga wasu ga wasu kamalan Nura, assalamu alaikum. Kamalan Umar, amma man da can shi ma yana ya da kufa. Ina buƙatar addu'ar ku masoya Allah ubangiji ya ba mu sa'a. Mawaƙi Nura M Inuwa, wanda ake kira da sarkin waƙa, shi ɗaya ne tilo da yake da tsananin masoya masu sauraron waƙoƙinsa da yake yawan alfahari da su kamar yadda su ma suke alfahari da shi. Nura M Inuwa ya bayyana cewa a yanzu haka waƙoƙin da yake sun rage wa masoyansa ne, idan masoyansa suka bayyana cewa sun gani da jin waƙoƙinsa zai iya dakatarwa ko yanzu ne, a yayin da Nura M Inuwa ya bayyana wani jawabi da ya a wajen masoyansa wanda ya ɗauki hankalin mutane da dama, kamar yadda ya yi alfahari da wannan kalamai da ya yi. Ani tunanin ko gaba zan nemi wani matsayi a cikin al'umma, face gudunmawar da na saba bayarwa zan ci gaba da bayar da ita da baki da ƙarfina da jikina daidai akan al'umma, musamman matasa. Hakika abin da zan ja hankalin matasa shine mu tashi mu zaburar da kanmu, mu zage damtsi, mu san matsayinmu, domin da yawa abubuwa suna canzawa. Akwai wata karin magana da ake cewa wai abin da babba ya hango yaro ko ya hau menene dutsen da. Duk da wannan jawabi da mawaƙi Nura M Inuwa ya ɗauki tsawon lokaci, amma kuma a cikin wannan sati mawaƙin ya wallafa wannan jawabi a shafinsa na Instagram, inda a ƙasan bidiyon ya rubuta cewa wannan shine ainihin ni, ma'ana wannan kalamai da mawaƙi Nura M Inuwa ya yi a gaban masoyansa yana alfahari da su, kuma yana faɗan wannan kalamai su ne ainihin abin da yake nufi a zuciyarsa da duk wani wanda yake sauraron waƙoƙinsa da kuma sauran al'umma da suke Najeriya, musamman yankin arewacin ƙasar. Fitar albam ɗin mawaƙi Nura M Inuwa na 2021 ya sake tabbatarwa da duniya cewa har yanzu ana yayin mawaƙin, kuma masoyansa sun sha albashin inda zai buga waƙa za su saurara. A wani ɓangaren ana ganin cewa Nura M Inuwa zamaninsa ya shuɗe, domin ku a yanzu ba yayin waƙoƙinsa ake ba, sai dai kuma fitar da wannan albam da Nura M Inuwa ya sake tabbatarwa da duniya cewa shine sarkin waƙa. A wani ɓangare ma za a iya kiransa da Mahadi mai dogon zamani.